ya ƴan uwa wannan ita ciko na ayoyin da suke magana akan yakin badar a jumlacensa gaba daya. Yanzu in muna so mu yi tattara don mu fita da sakamako cikin 'yan ƙananan mintuna sai mu ce yakin badar yaƙi ne da aka yi shi a shekara ta 2 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma an yi shi a cikin watan ramadana. An gwabza yakin ranar 17 ga watan ramadana, wato kenan shekara ta 2 bayan hijira. Sannan kuma sababin da suka sa aka yi yakin badar shine ayarin kasuwanci da Abu Sufyan ke shugabanci na Qurayshawa wanda suka je Sham akan hanyar su ta dawowa manzon Allah ya ji labari. Da haka sai ya zaburar da sahabbai cewa mu tafi mu je mu tare su mu kwace dukiyar da ke hannunsu a madadin wanda suka kwace wa wasun mu lokacin da za mu yi hijira zuwa Madina. Kun ga anan wannan shine sababin yakin. Manzon Allah ya je ne dan ya karɓi wannan dukiya a madadin wace? A madadin ta sahabbai da aka kwace da za su yi hijira. Ban mamaki ta sahabban tafi wannan yawa, amma in suka karba za su rage hasara. To wannan shine hikima. Kaga anan gurin ba zalunci musulmai suka je su yi ba, a'a sun je su karɓo wani abin da dama an kwata daga hannunsu. Da haka da annabi ya fita daga cikin garin Makka a garin Madina ya tafi Badar, ya je ne dan ya datse hanyar da yake jin ta nan za su bi, dan haka ya tafi da sahabbai, kuma bai fita da niyyar yaƙi ba. Hujjar cewa bai tafi da niyyar yaƙi ba bai ce kowa ya fito a tafi ba, waɗanda aka samu aka ce ku zo mu tafi. Sannan kuma a cikin tafiyar doki 2 ne kawai, sai raƙumi 70, yayin da adadin mutanen da ya fita da su 313 zuwa da 17. Domin cikin almuhajirun mutum 82 ne almuhajirun, mutum 82 zuwa da 6, al-aus mutum 61, al-khazraj mutum 170. wannan su ne adadin mutanen da annabi ya fita da su, kuma doki 2, raƙumi 70, abin nufi dai abin hawa 70 da nawa da 2 ga adadin mutane da suke 313 ko da 17. to wannan ta sa kaga sai aka rika har hada mutum biyu mutum uku akan raƙumi ɗaya. Idan wannan ya hau aka yi kilomita 2 ya sauka, wane ya hau a yi kilomita 2 ya sauka, wane ya hau a yi kilomita 2 ya sauka. Haka aka rika yi, dan kowa dai bai tafi a ƙasa ba gaba ɗaya, amma kuma bai tafi a sama ba gaba ɗaya. Manzan Allah da kansa aka yi kaso, bai ce a ware masa raƙuminsa daban ba, sai ya kasance shi ma raƙumi ɗaya da shi da Abu Lubaba da Ali bin Abi Talib. Su biyun suka ce manzan Allah mun yafe maka, hau kai kaɗai ka tafi. Sai ce a'a, ma antuma bi aqwa minni wala ana bi aghna ankuma min al-ajri. Yace ku din ba ku fi ni karfi ba da kuzari, ballantana ku ce wai ni in hau tsoho ne ku tafi. Ni ma ina da kuzari na. Sannan kuma ni din ban fi ku kwaɗayin lada, ba ku fi ni kwaɗayin lada ba, ban fi ku wadatuwa ga barin lada ba, ina da bukatar lada yadda kuke da bukata. Haka aka rinka yi tsakanin manzon Allah da waɗannan mutane guda uku. Wannan ya hau ya sauka, wannan ya hau ya sauka. To kaga wannan adadin mutanen da suka tafi yakin Badar kenan. Sannan makamai wato ainihin yan kaɗan ne a hannunsu, ba wai makamai ne na aje a yi faɗa ba, dan suna ganin su 317 za su je su kama Abu Sufyan shi da mutum 40, yau wani faɗa za a yi? Kawai da a je a kwato abin da aka je ne, amma ba faɗa ba. Dan quwwata ni gairu mutakafi'atan, ba daidaito da juna tsakanin karfin guda biyu, ballantana a ce za a yi faɗa. To kaga da wannan manufar suka fito, ba da manufar faɗa ba. Amma lokacin da abin da ya faru na Abu Sufyan ya sanar, Qurayshawa sun fito, kuma shi ya canja hanya kamar yadda muka faɗa a baya, ya bauta barauniyar hanya wadda ba ta Badar ba. Sahabbai suka zo Badar suna jiran dako, can gurin Qurayshawa suka zo daga gaba ta karshe suna jiran dako, shi kuma Abu Sufyan ya bi ta ƙasa ya wuce. A lokacin sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana zuwa aka sauka a wajen, sai ya ce da sahabbai, ya samu wadansu mutum guda biyu, ya ce ku je ku yi mun leƙen asiri ko za ka ga Qurayshawa mai suke ciki. Suka je suka bincika kuma shi ma da kansa sai ya tuntuɓi Abubakar, sai tashi mu tafi kuma ni da kai. Wato bayan manzon Allah ya saka aiki, sai kuma shi ma ya shiga cikin aikin. Kaga yau yan security suna irin wannan, sai a ce je ka ɗauko karatun wane ko je ka binciko me wane ke ciki, kuma kai da aka tura kuma sai a cewa wani daga cikin ofis ɗinku kuma shi ma ya bi ka, ya ga ka je ko baka je ba. Mahallu shahid dai lokacin da suka tafi, manzo Allah kuma da sayyidina Abubakar su ma suka tafi, suna zuwa sai suka ci karo da wani dattijo zai fara tambayar su, sai manzo Allah ya sauri ya fara tambayar sa, saboda ba sa son ya tambaye su, za su ce ni manzo Allah ne wanda sayyidina Abubakar ne kuma daga Madina ne, ko bai su san ko waye ba. To amma in suka yi sauri suka fara tambayar sa fa, kaga yanzu shine zai bada ansa. Kaga wata siyasar zaman duniya. Kafin ya fara tambayar su sai manzo Allah ya fara tambaye shi,
yaya ka ji labarin abin nan Muhammad dan Abdullahi ko da mutanensa? Yace na ji labarin an ce sun fito daga Madina. Yace kai kwararre ne akan wannan hanyar? Yace ce yanzu kana tsammanin suna ina? Sai yace in dai da suka taho Madina ba su tsaya a wuri kaza ba, yanzu suna daidai wuri kaza. Sai ya faɗi wurin da daidai inda annabi ya sansani da sahabbansa. Sai manzo Allah ce to ka ji labarin Qurayshawa da suka fito? Yace yace su kuma yanzu suna ina? Yace in dai tunda suka fito daga Makka ba su tsaya ba, ko zango kaza kawai suka yi, yanzu suna daidai wuri kaza. Sai ya nassanta wurin nan inda manzo Allah dama wa inda Allah ya bayanin anan Qurayshawa suke, iz antum bil udwati dunya wa hum bil udwati al quswa. To a lokacin nan ne manzo Allah da masa tambaya, yana masa tambaya, sai ya fara ce da manzo Allah, ku ko daga ina kuke? Kaga Allah ya tambaye shi, bai ce ba kai wane ne kai, sai ce daga ina kuke? Sai ce nahnu mimma, ce mu daga ruwa muke. Nahnu mimma, kowane dan adam da me sinadarin halittarsa, waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Kafin ya kara tambaya sai manzo Allah ya zabar da raƙumunsa suka yi gaba shi da sai daga suna gabar tekun Iraki, kila suna gabar tekun Bahar Maliya, kila suna wuri kaza, kila suna wuri kaza. Kafin dai kokolwarsa ta gama menene su kuma sun yi tafiya su. To kuma wani ikon Allah, a daidai wannan lokacin duk suna kusa da juna, sai dai ba wanda ya san inda wa dan uwansa yake. Sai aka kamo waɗansu mutane guda biyu wanda Qurayshawa sun turo su don su binciko ina ruwa yake. Ana tambayar su, ku nawa ne adadin ku? Suka ce ba mu sani ba. Aka matsa musu, ko faɗi ku nawa ne? Suka ce su ba su san adadin su ba. Sai manzo Allah ya ce ku tambaye su raƙuma nawa suke yankawa kullun. Sai suka ce kullun suna yanka ko dai raƙumi 9 ko raƙumi 10. Sai manzo Allah ya ce to ko su 900 ne ko kuma su 1000. Kowane raƙumi ɗaya ya zama abincin mutum 100. Wata hanyar lissafi ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan duk yana da kyau abokin adawa ya san tanadin abokin adawarsa, dai idan ya san yawansu kuma sai san abin nan ɗinsu kenan. Qurayshawa sun fito wajen mutum 1000, sannan kuma sun fito da dawaki guda 100, raƙumi guda 600, waɗanda duk ana iya yin yaƙi a kansu. Kaga kenan bayan waɗanda ake korawa ake yankawa ana ci, kaga ba ƙaramin adadi ba suka fito da shi na mayaka. To shi kuma Abu Sufyan a wannan lokaci ya ajiye ayarinsa sai ya shigo kusa da Badar ɗin inda rijiya take don ɗiban ruwa. Yana zuwa wajen sai ya ga wato waɗansu mahaya dawaki guda biyu na musulmi ne, su ba su gane shi ba, shi bai gane su ba. A wata ruwayar an ce bayan sun tafi ne ya hange su daga nesa, sai ya tambayi wani wanda yake gindin rijiyar, waɗancan daga yana suka ce gaskiya ban sani ba. Sai Abu Sufyan hankalin sai tashi, kila sa iya zama musulmi ne, kuma tabbas musulmi din ne. Ya zai ya gano? Sai ya bi sawun raƙuman su, sai ya ga inda raƙuman suka yi kashi, sai ya bincika kashin raƙuman, sai ya gano cewa wannan ciyawar irin ta Madina ce. Kuma ya ga ɗan dabino a cikin ƙwallon dabino shi ma irin na Madina. Kai yanzu zaka iya gane ciyawar garinku? Saboda haka nan take koma a guje zaburar da mutanensa suka sulale suka gudu. Kuma kun san lokacin da annabi ya fito, akwai wani daga cikin kafirai yana kishin annabi sallallahu alaihi wasallam, ya biyo shi ce zan ta ka yaki. Annabi ce tunda baka musulunta ba koma garin, koma, ba za mu, inna la nasta'inu bi mushrik, ba ma neman agaji wajen wanda ba musulmi ba ya taya mu yaki musulunci. Ya sake bin annabi, annabi ya mayar da shi, ya sake bin sa karo na uku, da ya karshe dai ya kalmar shahada. Annabi ce tunda kalmar shahada zo mu tafi. Aka tafi filin Badar, aka je aka yi do abin da aka yi. Sanin ku ne cewa yakin an fara bil mubaraza. Abin da ake nufi da mubaraza, uku daga nan, uku daga nan. Uku daga bangaren musulmai sune Hamza ibn Abdul Muttalib, da kuma Ali bin Abi Talib, da kuma Abida ibn al-Haris. Sannan uku daga bangaren kafirai sune wato Utba ibn Rabi'a, da wane ne da Shayba ibn Rabi'a, da Al-Walid ibn Utba, Walid ibn Utba. Saboda haka guda uku daga nan, guda uku daga nan, da su aka fara yaki. Cewa ɗaya daga nan, ɗaya daga nan. Dan da lokacin da Qurayshawa suka yi kururuwa suka fito mutum uku, sai Abdullahi bin Rawaha da waɗansu mutanen Madina guda biyu suka fito, sai Qurayshawa suka ce ai ba kwa daidai wa daida da mu, dan dangi muke so, ba Qurayshan dangi ya fito, amma ba wani dan Madina ba, dan dangi. Da Ali bin Abi Talib ya haka shi da Hamza sai suka zabi da suka fito, kuma kowa ya gansu ya san yan dangi ne, cikin tsakiyar Qurayshawa suke. Wannan yaki da aka gwabza tsakanin ɗaya na nan gurin, guda ukun bangaren kafirai gaba ɗaya aka kashe su,
bangaren musulmai kuma aka ji wa ɗaya ciwo bai mutu ba. To kaga wannan wata bushara ce ta farko. Kar ku manta da bisharar ruwan sama da Allah ya saukar, kar ku manta da bishara ta mala'iku, kar ku manta da cewa a washe gari za a yi yakin manzon Allah kusan kwana yayi yana addu'a ya tadarrau ila rabbih, yana roƙon ubangiji bukata, yana roƙon sa nasara. Dukkan waɗannan waɗansu asbab ne waɗanda suke na nasara wanda suka tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ainihin a filin Badar. To kuma gashi an fara an kashe mutum uku a can gurin, kaga ƙwarin gwiwa kenan. Allah ce hadhani khasman ikhtasamu fi rabbihim falladhina kafaru قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يسهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد هذان أي بمتم بيبني ديد ديا فريقان كل فريق له مجموعة فريق المؤمنين علي بن أبي طالب ده حمزة ده كما واتو عبيدة ابن الحارث sannan kuma fariqul kuffar shi kuma shayba ibn rabi'a utba ibn rabi'a da al-walid bin utba. Kaga hazani din kenan, khasmani abokanan husuma ne guda biyu, ikhtasamu fi rabbihim wato bangarori ne guda biyu, kowane bangare na da adadi na mutane sun yi husuma game da lamarin ubangiji. Waɗannan sun ce a kadaita shi da ibada, waɗannan sun ce a sa masa kishiya, shine ikhtasamu fi rabbihim. Wato kaga wannan tana magana akan waɗancan mutane guda shida. Sanin ku ne aka zo aka gwabza yaki. Abdurrahman ibn Auf yake cewa ana cikin yaƙi ya rincaɓe sai waɗansu samari guda biyu, ɗaya daga dama na ya ce da ni wane ne Abu Jahal? Ya ce me za ka yi da shi? Ce ai in dai na gan shi inuwata ba za ta rabu da tashi ba sai dai ko ni ko shi. Ya ce ina ƙoƙarin in nuna masa sai kuma ga ɗaya daga haguna shi ma yana ce min wane ne Abu Jahal, dukkan su yara matasa yan ƙanana. Ya ce da na nuba cikin taro sai na nuna musu shi, ya ce da suka zabura kai ka ce zakoki ne suna jin yunwa. Suka auka wa Abu Jahal su biyun sai da suka gama da shi. Kowa ya zo wajen annabi yana kuri cewa ni na kashe shi, wannan yana cewa a'a ni na kashe shi. Manzo Allah ya ce ku nuna mun takubbunan ku, ya karbi takubbun wannan ya gani, ya karbi takubbun wannan ya ce ku biyan ko kashe shi ku duka. Ma'ana kaga ra'asu tugat ya faɗi kenan. Anan aka kashe wato ainihin Abu Jahal, anan kuma aka kashe gashi nan da suna Umayyah bin Khalaf. Umayyah bin Khalaf da an kama shi cikin fursunonin yaƙi, Bilal ya ganshi yace ra'asul kufri, yace shugaban kafirin duk duniya kuma shi za a kama fursunan yaƙi, yace wallahi la najautu in naja, bazan taba tsira ba mutukar ya tsira sai na ga bayansa. Shi da sauran al'ansar suka hau kansa sai da suka gama da shi, saboda yana cikin wanda suka rika azabtar da mummune a zaman Makka. Umayyah bin Khalaf. To anan da aka kashe manya-manya cikin shugabannin Qurayshawa waɗanda suka yi fice a matsayin adawa da addinin musulunci. Aka kama sauran mutum 24 cikin shugabannin Qurayshawa, manzo Allah ya ce a je a cike rijiyar Badar da su. Wata tsohuwar rijiya aka yi ta jefa su a ciki, aka jefa mutum 24, sauran kuma aka bar su a haka. Sauran kuma aka kama fursunonin yaƙi, ga ganima ga fursunan yaƙi. Ganima sahabbai suka samu sabani kamar da makaranta a farkon sura in ba ku manta ba. Waɗanda suka tsaya suna gadin annabi suka ce su suka fi cancanta a basu ganima, waɗanda suka rika tattaro ganimar suka ce su suka fi cancanta a basu, waɗanda suka kora kafirai har suka gudu suka ce su suka fi cancanta. Allah ya ce a'a, yas'alunaka anil anfal qulil anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu zata bainakum wa ati'u Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin. Da haka aka saukar da wa'alamu annama ganimtum min shay'in fa ana lillahi khumsuhu, manzo Allah ya takhbisul ganima. Akwai mutum tara waɗanda ba su je yakin Badar ba cikin fitattun sahabbai, a cikin akwai Usman dan Affan, yana jiyar matarsa, wato ɗaya daga cikin ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, ba ta da lafiya. Amma da Annabi ya tashi raban ganimar yakin Badar sai da aka raba da wannan mutum tara, tunda an san suna da uzuri karfa. Shi ya sa ma waɗansu malaman sira in sun tashi lissafin wanda suka je yakin Badar har da su ake lissafawa duk da suna gida, saboda mai sun zauna a gida bisa ga uzuri ba bisa ga rashin uzuri ba. Da haka manzo Allah ya raba ganima da su, to da haka sai a lissafa su cikin wanda za su samu falalar Badar kenan. To bayan an jefa waɗancan mutane cikin ramuka cikin wannan rijiya, manzo Allah ya kwana 3 a filin Badar yana godiya ga Allah. A ranar ta 3 manzo Allah ya ce a ɗora masa sardar raƙuminsa, aka ɗora masa, ya je ya haura raƙuminsa, sahabbai suna kallon sa, sai ya tafi wannan rijiya inda aka je aka jefa waɗannan mutane. Ya je yana kiransu da sunayensu, ya fulan ibn fulan, ya wani dan wane, ya kai Utuba ibn Rabi'a,
ya kai Shayba ibn Rabi'a ya wane ne duk yake rayu da sunayen su yace abinda nake faɗa muku shin yanzu kun isa cewa gaske ne ko ƙarya nake har yanzu ni kan alƙawarin da Allah ya mun ya cika mun na samu gaskiya ne yaya ku kuma abinda na faɗa muku kun isa gaskiya ne ko ƙarya ne Umar dan Khattab yace kaifa tukallimu ajsadan la arwah laha ya kake magana da gangan jikin da ba su da rai sai yace da shi wallahi ku dinnan ba ku fi su jin abinda nake faɗa ba yanzu malamai suka ce ubangiji ya dawo musu da ransu a wannan yan mintunan dan manzon Allah ya kunyata su da kalmomin da ya faɗa musu wato kalmomi na bakantare su ji haushi sannan kuma a sake zare ransu kuma a ci gaba da yi musu azaba shine Hassan bin Sabit ya waƙe wannan waƙa'a mai daɗi kasir da tana da dan tsawo ba zan iya kawo ta ba gaba ɗaya amma a ƙarshen tana cewa yunadihim rasulullahi lamma qazabnahum kabakiba fil qalibi alam tajidu kalami kana haqqan wa amrullahi ya'khudhu bil qulubi fama nataqu walau nataqu laqalu sadaqta wa kunta za amrin musibi ba ku ji ba abinda nake faɗa muku cewa gaske ne shin ba ku gani ba ko kun gani Hassan ya ce ba su yi magana ba in ma da sun yi magana da ca za su yi da shi sadaqta kai gaskiya wa kunta za amrin musibi abinda duk kake faɗa dama daidai ne inda sun yi magana ma haka za su faɗa da suka yi shiru kuma shiru din kuma an sace to daga nan gurin aka raba ganima aka tafi da ganima aka kama fursunonin yaki wajen fursunonin yaki aka zo ana wannan tattaunawar manzo Allah ne ya shawara a kashe su ko a kama su a yi musu ko a yi musu menene sahabbai suka faɗi me za a yi manzo Allah ya bai wa shawaran Abubakar Siddiq da sauran sahabbai da suka goyi bayan sa Allah madaukakin sarki sokar da aya ya nuna inda an bi shawaran Umar da tafi amma tunda sun yi hakan babu komai a tafi a haka saboda haka aka tafi da waɗannan fursunonin yaki waɗansu aka ce su fanshi kansu kaga Abbas ya fanshi kansa haka waɗansu sun fanshi kansu da kuɗi waɗansu daga cikinsu masana ne tun lokacin jahiliya suna da ilimi irin nasu na duniyar su sun iya karatu da rubutu manzo Allah ce tunda ba ku da kuɗin da za ku fanshi kanku za a rinka ba ku ƴaƴan musulmi 5 5 6 6 har sai kun koya musu karatu da rubutu duk wanda ya koya wa yaro 5 ko 6 karatu da rubutu ya iya ya je an sake shi ya fanshi kansa da wannan kaga kenan kimar ilimi kenan me za a koya a wajen su Qur'ani da hadisi ko kuma ba Qur'ani bane ba hadisi kaga ba Qur'ani bane ba hadisi bane ba da in Qur'ani da hadisi ne a wurin manzo Allah za a koya amma suka rika koyar da su karatu da rubutu aka ce ku sake su duk wanda ya koya wani iya adadi shikenan ya fanshi kansa sannan kuma sauran da aka rike a matsayin fursunonin yaki yace da sahabbai ku rike su da amana ku kyautata musu Abu Aziz dan uwan Mus'ab ibn Umayr yana cikin waɗanda aka ya fada cikin hannun waɗansu mutanen Madina da manzo Allah ce ku rike shi da amana duk da bai musulunta ba ku rike shi da amana kar ku ci amanarsa yace idan suka zo suka dafa gurasa suka kawo dabino to tunda gurasa ita ka fi sha'awa a abinci suna kirawo ni ne mu ci gaba daya sai su rinka turo gurasa a gabana su rinka cin dabino yana mamaki yace manzo Allah ya ce mu kyautata maka duk da kana bawa ka duba ga kyakkyawar mu'amala wannan ta sa da dama daga cikinsu suka musulunta da yawa daga cikinsu kyakkyawar mu'amalar da musulmai suka musu suka musulunta ba sa ha'intar su ba sa musu kwace ba sa zaluntar su sun san wancan yaƙi da aka yi musulmai sun samu kansu ne a halin yaƙi Allah ya shar'anta musu ba wai sha'awa na su kashe mutane suke ba sannan ba za su bi wata ka'ida ba sai wadda Allah ya ɗora musu a wajen yaƙi kuma sanin ku ne cewa kafin a shar'anta yaƙi sai da aka bi zango ɗaya har guda 4 zango na farko as-sabr fasbir sabran jamila wa hajurhum hajran jamila fasfahi as-saf al-jamil fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allah bi amri kuffu aydiyakum wa aqimus salata haka da aka rika faɗa musulmai zangon farko ku yi hakuri yau a dake su nan a ce ku yi hakuri yau a zage su nan a ce ku yi hakuri yau a kama wannan a daure ka duba abinda Abu Jahal yawa Sumayya ita ce awwalu shahidatin fil Islam mace ba namiji ba wani sojan yaƙi namiji ba amma mutum ya ɗauki ƙaton mashi ya caka mata a gabanta har sai da ta mutu mummunan kisa lokacin da ake zaman Makka amma duk da haka sahabbai suka ce za mu yi yaƙi Allah ce ko aidiyakum ku dai ku kame hannunku wa aqimus salata ku tsayar da sallah har sai da wahala ta yi wahala kafin a shiranta yaƙi marhala ta farko kenan marhala ta biyu sai aka ce an yi izini ko a iya yi amma ba dole bane udhina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله
ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. مرحلة بيكنا مرحلة أكو أكتش كركو يكو واسي وندي يكي يكركو وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. ku yaƙi waɗanda suke yaƙar ku kaɗai, ko da mutum kafiri ne in bai yaƙe ku ba kar ku yaƙe shi, kuma ko da mutum kafiri ne in mace ce kar ku yaƙe ta, ba a kashe mace a wajen yaƙi. Yaro ƙarami wanda ba baligi ba ko ɗan kafire ne ba a kashe shi a wajen yaƙi. Wanda ya je shiga ɗakin ibada ya killace kansa baya fita ko ina sai dai ya fita don bukata ta rayuwa ya ci abinci ya koma cikin church ko ɗakin ibadarsa baya zuwa ko ina, ba a kashe shi idan ana yaƙi. Sai wanda ya ɗauki makami za ku yi fito na fito shi za ku kashe. Ka duba adalci na addinin musulunci. Wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum. Da zafi yayi zafi, wahala ta wahala, sai aka saukar da marhala ta hudu ta karshe, shine wato ainihin ku yaki mushrikai gaba daya kamar yadda suke yakar ku gaba daya. Aya cikin suratul tauba za mu zo kanta. To a takaice dai kun ga inda a ce tun asali addinin musulunci addini ne na fada da tashin hankali da neman rigima, da kafin a ce ikra sai a ce uqtul, amma sai aka ce ikra bismi rabbikal ladhi khalaq khalaqal insana min alaq ikra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al insana ma lam ya'lam. Wanda aka ce farkon wahayansa shine yi karatu, ina fada a cikin wannan, ina tashin hankali a cikin wannan. Kafin a ce yi sallah da sai a ce yi kisa, kafin a ce yi azumi da sai a ce yi kisa, kafin a ce yi da'a ga mahaifa da sai a ce yi kisa. Amma duk sai da aka shar'anta waɗancan ababai gaba ɗayan su kafin maganar shar'anta jihadi ta zo, dan a kare daula ta musulunci din, a kare alfarmata. In kafirai sun ce a to dan me aka ce kuma su yi yaƙi, a to dan me Rasha da Amerika suka mallaki makamin nukiliya su mallaka kuma su haramta wani mallaka, dan me daular fashawa ta mallaki makami, dan me Roma suka mallaki makami, dan me daular Habasha ta mallaki makami, dan me sarakuna a gargajiyar kasashen mu suka mallaki makami, dan me kowane tsohon gari kaje sai ga tsohuwar ganuwa da ta zagaye garin. Saboda in baka tanadi naka ba sai a rena ka, sai a taka ka. To musulunci sai ce ku tanadi naku dan kar a rena ku, dan kar a taka ku. Ina fata an fahimta. Wato waɗannan bayanai, domin dukkan wanda ya ji ayoyin da aka karanta na jihadi ko bai san waɗansu ɓangarori na musulunci ba, na sallah, na azumi, na zakka, na sadaka, na kyautayi, na sada zumunci da waɗansu al'amuran, sai ya ɗauka wannan shi kaɗai na abin da ke cikin musulunci. Sannan wanda ya jahilci musulunci, masu adawa da musulunci sai su ɗauko irin wannan ayoyin kawai su fassara mushi, su kyale sauran ayoyi na rahama da tausayi da jin kai da sada zumunci. To amma kuma ga ka'ida ba ka iya fahimtar abu in ka ɗauki ɓangare ɗaya, sai ka ɗauki dukkan ɓangarorinsa. Wanda yake son ya fahimci musulunci sai dai ɗauke shi ka cokan ɗinsa dukkan ɓangarorinsa. Ko da addinin kiristanci ka ɗauka, sai ka ɗauki wata gaba, wata aya ɗaya a cikin bible, sai ka hukunta shi da wannan ayar ɗaya, to kenan ka yi wa addinin zalunci. Ko da addinin yahudanci ka ɗauka, sai ka ɗauki wani ɓangare a cikin littafin ka hukunta, to ka zalunci addinin. Amma ka ɗauki kowane ɓangare sannan sai ka fita da sakamakon ƙarshe. To ka ɗauki musulunci gaba ɗayansa sannan ka fitar da sakamakon ƙarshe. Addinin musulunci ba addinin ta'addanci bane ba. Jihadi sunansa jihadi, kuma jihadi an shar'anta shi dan a rayu ba dan a mutu ba. Ma'ana sai in an sadaukar da kai sannan waɗansu rayukan suke rayuwa. Idan ko aka yi rowa da ran farko ba a sadaukar da shi ba, sai duka rayukan gaba ɗaya su mutu. Ina fata an fahimta. Wannan shine manufar jihadi. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Da wannan ne musulunci ya samu ɗaukaka. Dama an ce yawmul furqan yawmul taqal jama'an, ranar rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Da wannan ne aka samu gagarumar aya, kad kana lakum ayatun fi fi'atayn altaqata. Da wannan ne ko ina labarin musulunci ya kai, dan shi ya zanto mabuɗe na yaduwar musulunci a ban kasa, wato yakin badar shine fatihatu khair, wato shine kamar asasi na farko na kafa daula ta musulunci a Madina a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ina fatan waɗannan bayanan sun gamsar wajen rufe waɗannan ayoyi da suke magana akan yakin badar. Sai aya ta gaba, mai Allah ce, innal ladhina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi wal ladhina awaw wa nasaru ulaik والذين آووا ونصروا أولئك أيها
هاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير. Ubangiji ta'ala ce innal ladhina amanu lalle waɗanda suka yi imani wa hajaru sannan kuma suka yi hijira wa jahadu kuma suka yi jihadi bi amwalihim wa anfusihim da dukiyoyinsu da kawunansu fi sabilillahi sun yi jihadin nan ne dan yaɗa kalmar Allah. Manufarsu addinin musulunci ya ci gaba ya samu gata ya samu ɗaukaka tun daga kan harshe har